kaga yanzu ka tsaya tukuna ka bani shawarar da ya kamata ni, saboda ni yanzu na rasa yadda zan yi. Iyayena ba sa garin nan, na je na kwaso kaina irin wannan rigima, sannan kuma ba su san wayanar da na toya ba. Idan suka ji labari ma fushi za su yi cewa su na yi gaban kaina, musamman mahaifina. A ce mata uku kuma kowace ba a wajenta sunana daban. Amma ni ana ganin ka fito ka gaya musu gaskiya kawai. Kai idan na gaya musu gaskiya komai ya lalace, musamman wannan fatin mai masifa kishi, wallahi wanta sai kashe ni muris. Kwarai kuwa ka gani ni dai yanzu ina ganin abin da yake faruwa shine kamar kawai in ba su takarda in saki kowace daga cikinsu in samu kwanciyar hankali in aure ummul kari, domin in ta ji labari tana iya rabuwa da ni ta fasa aure na ma gaba ɗaya. Ka sake su baka ce? To ai kana sakin su shikenan asirin ka ya gama tonuwa kuma za a yada ka a duniya. Ni abin da na ga yafi shine ka haƙura ka zauna da su. In zauna da su a gidan wa? Mata uku ina zan iya da su? Akwai mafita ai. Ba za ka ji yadda za ka yi. To ya zan yi? Za ka kama gida mai hawa-hawa kamar hawa uku, ka kama kowane flat a kowane hawa, ko kuma ka zo unguwan nan cikin kwatas ɗin nan kowanne suna makotaka da juna amma kuma a nesa suke da 'yan uwansu kowanne. Idan ka haka kaga ka fita daga cikin duk wannan matsalolin kenan, sannan kuma za ka iya hamshakin mai kuɗi ne kai. Ka bar shawara in ya so idan suka haƙura muka zauna tare a hankali sai in auri ummul khair, na aure ta sai in gaya musu gaskiya, amma fa sai ka riƙa taimako na al'amarin nan. Ban gane ba. Mana na yadda ka kawo shawara mai zan zauna kusa da kai, amma kuma dole idan abu ya kwace ka za ka riƙa taimaka min, ka san kai lauya ne, ka iya lauya komai ai. Wallahi daga yanzu sunanka ya tashi daga hali maza jayaki ba ya koma shugaban maji daɗin aure na mata na nan garin. Zo mu je kwata ya sa da wani yanzu sa kuma ni za fasa mutuwa ko hisabi ko Allah mu je ko ɗaya. Allah ya ji kan mahaifinki da rama, amma ya yi abin da ni har yanzu ban sa a matsayin da zan ajiye shi ba. Umma don Allah karki mummunar kalma game da mahaifina. Kowane uba yana son ya ga auren yarsa. Ko da ba ni na haife ki ba ai ya kamata ya sanar da ni, amma za a ɗaura miki aure tsakiyar marasa lafiya sai ka ce 'yar tsuntuwa. Umma ni damuwata har yanzu ban ji wani abu daga gare shi ba, sati ɗaya kenan ba wani labari. Yarinya sai dai ki yi haƙuri, aikin gama ya gama, ko in ce ki jira angon da baki san iyayensa ba. Ni dai ina son shakanin umma. Kira shi a waya. Wallahi ta ranar da ni ban sake samun shi a waya ba. Dan Allah ya kai haƙuri ka nemo mai shi. Wallahi ba zan iya rayuwar aure ba in ba da shi ba. Ko? To na baki nan da kwana 3. Ki nemo shi duk inda yake. Idan baki kawo shi ba, a cikin kattin gidan nan zan zaɓa maki mutum ɗaya ki aura, ko kina so ko ba kya so. Kin gane? Ni dai wallahi garan koma ƙauye don aure kaso. Sati guda kenan da ɗaura auren nan, amma har yanzu ba ɗuriyarsa. Wani irin aure ne? Ina aka taɓa yin haka? Ni kaina ina da shi nake kwana da shi nake tashi. Har ta wayarsa ma ta daina shiga kwata-kwata. Na kasa gane dalilin haka. To wallahi ba zai yi ba. Tashi zaki ki je ki neme shi. Duk inda yake a garin nan wallahi sai kin nemo shi. Ni ban taba jin inda aka yi irin wannan auren ba. Ko a garin gaba ne ni ban taba jin irin haka ba. Ya za a yi aura masa ke ya bar min ke a gida? An taba yin haka? Wallahi ba zai yi ba. Maza za ki je ki neme shi kawai, ba magana. Abdul. Ka tashi gari ya waye. Ka ce gari ya waye?
tun da azufa gari ya waye har na shirya yanzu zan shiga kitchen daura breakfast kuma baka tashi ba. Haka ne. Abdul. Na? Ina ka je jiya baka dawo da wuri ba. Na je wajen Idi ne muka yi ta hira da shi muka raba dare. Hira kuma? Haba Abdul ni ina gidan nan baka yi hira da ni ba sai ka tashi ka tafi wajen wani? Kinga ba fa hira ba ce normal irin hira. Kin sa ku business din da muke kulawa da shi. To abin da muka tsaya tattaunawa kenan. To shikenan yanzu bari in je in ɗaura breakfast kafin ka yi wanka sai ka fito. To ba da. Samira darling, hakin tashi? Har yaushe ka dawo ka ɗora breakfast? Tintini gashi ma na gama. Har na shirya kuma zan sake fita office. Dan Allah yanzu yaushe ka shigo gidan da har zaka ce zaka sake fita. Ya kamata ki fahimci cewa aikin nan nawa ga yanayinsa. Ko ba haka ba sweetheart? Dole ne in je aiki ai ko? Gaskiya ni ina son zama da mijina amma kai baby. Ya kamata ki gane wani abu. Ni kaina ina son ki. Kin ji ko? Amma kai yanayin aikin ne da yake dole ne in je nan office in je nan office in je nan office abin da sa zan fita kenan. Kin ji? I love you. Sai na dawo. Gaskiya ni na gaji mutum da mijin shi amma ba yadda za a yi su zanna. Ina fara gajiya. Sweetheart. Sweetheart. Na'am. Dalin har ka shirya? Wallahi na shirya. Amma dai gaskiya ka yi saurin shiryawa yanzu kaga bari in je in ka maka breakfast sai ka ci kafin ka fita. Ai ni na je head office na yi breakfast sannan na biya area office sannan kuma na je branch office. Ban gane me kake nufi ba. Ina gaya miki ne ofisoshin namu yadda suke kuma na ma riga na yi breakfast a gurin. Da ki bar abincin kawai sai ai da na zo in ci abincin rana kin ji za a samu matsala saboda kin gani ko har ya fara kira na ogan nawa kin gani har ya fara kira. Ni ban gane me kake nufi ba yanzu aikin ne yasa har ka fara sambatu? To amma dai kuma to shikenan dai bari in raka ka an kai ka jikin mu. Ai ba san yadda suka leme ki ba. Haka kawai in bari duniya ta ganki? Ki zaman ki kawai kin ji? Bari in ji. To shikenan sai ka dawo. Yawwa. Ka kula min da kanka. Yawwa zan yi. Bye bye.